daga ina? An aike ka so kayan miya? Kai baka san muhimmancin kuɗi ba ne? Kai ɗan gidan waye ne? Ko baka iya magana ba ne? Duk yanda aka yi kuɗin nan ba naka ba ne. Ka ga yaro, ɗan banza, ƙila ya je ya ɗauko kuɗin wani kenan. Ni da ka gani ni soja, wallahi ba. Sorry sir. Kai kuma waye ne? Sorry sir. Ai haƙuri sir. Yaro ne, ka san yaro ƙarami. Sorry sir. Sorry sir. Yaro. Kai ka san ni kuwa? Sorry sir. Kai ka san ni waye? Sorry sir. Kai ka san ni waye a unguwan nan? Sorry sir. Sorry sir. Ba ka wuta. Sorry sir. Kai yaron nan ba zan bar shi ba. Yaron nan suspect ne. Sorry sir. Suspect ne. Aba, wannan yaro karami zaka ce suspect ne? Wani yaro karami? Akwai yaro karami a magana suspect ne. Ni soja ne da kai. Ni soja don ka ganna haka. Wani matsala? Babba ma. Kai ma wallahi sai abin nan sai arrestin naka. Ya kam akwai matsala. Duk yanda aka yi. Ka duba wannan fa. Kai suspect ne. Mallam lafiya ko? Officer. Yake da na wurin ga kwada ga murya. To yaron nan ne wai ya zo wucewa. Ya tarihi kuma ya karbi kuɗi a wajensa kuma wai ya ce yaron nan suspect. A'a. Yaro karamin nan. Kuma ya ce wai shi soja ne. Soja? A nawa da yanki? Officer kenan. Kai ne? Ba ni bane wani. Officer. Ba ni bane wani. Sai kai wasa ne kawai muke yi a yau. Wasa ne muke yi. Nan da gani dan fara ne. Kudin ka fa. Kudin na shi ka fa. Wai me ya faru kuma tukuna? Wasa fa nake masa fa. Me ya faru tukuna? Me ya faru tukuna? Ya kafa kudin. Kai ba wasa nake maka ba? Cewa ne na ce waye ya aike ka da wannan babban kudi bari taya ka rikewa. Me ma yaron nan? Wannan fa kwace yake so mai fa. Kai har yana cewa shi soja ne. Kai ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Kai da bakin ka faɗa. Wai soja? Ka ce ni ma za ka kama ni. Wai soja? Ya ce shi soja ne. Ba shi kudin. Yo, ya saba halin shi kenan. Dama ana haba officer. Halin ka kenan. Haba officer. Halin ka kenan. Wayo Allah. Haba officer. Wayo Allah. Wayo. Halin shi kenan. Haba officer. Haba officer. Halin shi kenan wannan. Haba officer. Halin shi kenan. Haba. Ayi wallahi wasa ne nake wajo. Wallahi ya tsare ta ni. Wallahi wajo. Dawo.